Assalamu alaikum ya al'ummar wannan duniya gaba ɗaya. Ina muku sallama a matsayina na ɗan uwanku musulmi. Ina muku farin cikin shigowar wannan wata mai albarka, tare da Allah ya bamu albarkar da ke cikinsa. Duk wani sharri da zai nufo mu ko wani abu da za mu yi wadda ba daidai ba, Allah ya raba mu da shi a cikinsa. Allah ya sa addu'o'in mu karɓaɓɓu ne da ibadunmu gaba ɗaya. Ba komai yasa ni wannan bidiyo ba sai dai in ƙara tunatar da 'yan uwana musulmai na duniya baki ɗaya na cewar wannan wata ne mai alfarma, mai garaɓasa, mai rahusa, da duk wanda ya samu damar Allah ya bashi lokaci ko kwance ya ara masa rana ya iske shi, to yi ƙoƙari ya abin da ya kamata saboda yanayi, saboda alfarma ce mai girma ka riski wannan watan a raye da zago ya samu ka na baɗi. Muna fatan Allah ya nuna mana baɗin baɗi dama. So ina amfani da wannan dama na masu rigima da wasu gaba something, su haƙuri su sasanta tsakaninsu. Wanda ya ma laifi ka haƙuri ka yafe masa, in kana da dama ka ciyar. Ayyuka da yawa na alkhairi wadda kuma kun sani na sani ninkin ba ninkin ne. To na fatan kowa ya haƙuri ya abin da ya kamata 100% saboda samun guzuri mai kyau a ranar gobe. Wannan shine jawabina gare ku. Sakamakon wasu mutanen suna mana wata irin fahimta da kuma wata irin fahimta ta cewar suna amfani da wasu abubuwan da su maida wa 'yan uwansu magana mara daɗi ko su musguna masu. To ina jan hankalin kowa da kowa ne ya kula ya kuma lura da wannan alfarmar da ta tare da mu. Idan Allah ya bamu dama a rayuwa, kai ƙoƙari ka kyautata wa kowa da kowa, ka amfani da ita wajen gina lahirarka. In aka baka ka ɗauka haka. Sannan abu ne mai mahimmanci ka ciyar da ɗan uwanka musulmi musamman a wannan watan. Ladan yana da yawa don ba zai misaltu ba. To amma ban san me yasa ba mu ɗaukan haka ba, muke yin wani abun daban ko mu biye wa son zuciyarmu mu ta yin ayyukan da wasu suka dace ba. Wadda wannan watan alfarma ce ta musamman, ka sani na sani, a cikinsa muke neman dacewa fiye da kowane lokaci. To da Allah da Annabi ina roƙon mu da mu sake ƙoƙari mu dage. Watan Ramadana wata ne mai alkhairi da yawa, kamar da na faɗa a baya, mai rahusa, mai rangwame. Falalolinsa suna da dama don ba su lissafu ba. Ki dage, na dage, ka dage, ta dage, mu zage dantse wajen yin aikin alkhairi da tsayawa da ibadun Ubangiji. Muna fatan Allah ya rabauta mu da alkhairan cikinsa gabaki ɗaya. Sannan duk wanda ba musulmi ba ne muna masa fatan Allah ya sa yana da rabo shi ma ya musulunta. Allah ya ba shi tsawon kwana ya riski wannan wata mai rahusa mai kuma tarin albarka. Sannan wasunmu su suke ɓata mu. A matsayinka na musulmi ba komai ya kamata kai ba na cin zarafin wani ko rashin kyautatawa wani. Dalilai da yawa. Saboda haka mu dage mu daure mu abin da ya kamata 100% don Allah ba don mu ba. Duk abin da za mu yi kar mu biye son zuciyarmu. Koma bayan Ramadana da wannan dama nake amfani nake faɗa ma 'yan uwana al'umma musulmi ta duk duniya. Sannan shi rayuwa idan Allah ya azurta ka da wani abu, to kar ka taɓa tsammanin cewar kai kaɗai ne ko ka isa ko wani Allah shi ya ga dama ya baka. Ka amfani da damar da Allah ya baka ta arziki ko dukiya, ka yi amfani da
yanayi da Allah ya jarrabe ka na rashi ko wani abu, da shi za ka yi amfani ka aikata aikin da ya kamata. In ba ka yi amfani ka aikata aikin da ya kamata ba da shi, to hakan yana nufin ka cire rai da rahamar Ubangiji. Amma ya wadace ka yi amfani da shi, ka kyautata, ka yi ibada, ya jarrabe ka da rashi, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya kamata ya dace, to muna kyautata ma zaton rahama a nan da can. Sannan duk wani wanda ke da hannu a cikin wani rashin kirki ko wani aiki na aisha, muna maka fatan ka yi ƙoƙari ka cire a wannan watan, saboda wata ne mai rahama. In ka tuba a watan nan, muna zargin Allah ya karɓi tubanka insha Allahu. Sannan muna fatan duba abubuwa alkhairanka da sharranka ka kwatanta su ka ga wanne ne yafi wani yawa. Sannan ita rayuwar duniya ba zai yiwu a duba a ce ba haka ba. To saboda haka muna addu'a, muna kuma ƙara yi muku addu'a. Sannan kowa ya roƙi tuba, mu dage da istighfari kashi wannan shine abin da ya kamata. Sannan mu dage da alkhairi, aiki na alkhairi. A watan Ramadana za mu rabauta insha Allahu. Kuma wasu da ba su cikin addinin mu mai ƙoƙarin faranta masu da kyautata masu ta hanyar da za su fahimce mu, su fahimci me muke, don Allah ba don mu ba. Allah ya sa mu dace. Ina mana fata na alkhairi kowa da kowa. Allah ya ba mu dama da ikon kammala wannan wata lafiya. Allah ya ba mu albarkacin da ke cikinsa. Sannan duk wani musulmi da ke duniya muna masa fata na alkhairi. Muna godiya, mun gode. Na bar ku lafiya, a sha ruwa lafiya.